abin ba za mu daina faɗin shi ba matuƙar ni ne zan karanta littafi in yi bayani to ko dai ka tashi ko ni in tashi amma sai na faɗi wannan abin da nake fahimta. Jama'a muna gane wannan abin nan da na fahimta haka zan faɗe shi. Babu waɗanda suka rena malami irin ahlus sunna. Ina ganin akwai ɗan uwa babban malami Profeso Mansur Isa Yalwa ko ya yi magana kan wannan rashin kunya da tsagerancinmu, ko ba ku ji kasar ɗin ba? Dr. Mansur Isa Yalwa akwai wani clip na kwanan nan da yake yawo wanda ya magana kan tsagerancinmu da rashin kunyanmu ga malamanmu wanya. Yanzu misali sai in zo nan in zauna zan yi karatu a matsayin ɗan ƙaramin almajiri sai in ce zan yi raddi ga Sheikh Sharif Sale mufti na Najeriya, zan mai raddi. Ina zauna ne in wa Sheikh Sharif Sale raddi? Wannan ba rashin kunya ba ce? Ko da baya izala, wannan shine tarbiyya. Dan baya izala sai in zauna ce zan mai raddi. In ma raddin za a mai ba malamai daidai shi, ko kai gidanku ba babba? Gidanku ba babba? A da ko da magana mutum ya wadda bata dace ba za a yi magana da shi, to duk ƙanana a gidan ba wanda zai magana, babba zai je magana da shi. Idan magana ta maza ce maza ke magana, idan magana ta yayye ce su za su yi magana. Amma yau ahlus sunna wal jama'a sai a wayi gari wane ne almajiran mai menene mai kwano su fito su ta zagin su Sheikh Jafar, haka ne ko su Dr. Sani da ire-irensa. Yadda ya koya ma matasa zagin manyan malamai, haka za a koma suna zaginsa. Abin da ya koya musu kenan. Ko da ba za ka fahimta ba, malami yana da rai bai mutu ba, in ya mutu ka rufe shafinsa. Haka ake so, in malami ya mutu ka yi me, ka rufe shafinsa. In ba alkhairi za ka faɗi ba, in malami ya mutu rufe shafinsa. In ko yana da rayuwa ka yi takakka ka je ka same shi, ka tsaida masa da hujja. A ce misali Dr. Sani ka ji wani abin da baka gamsu ba, ko ɗaya daga cikin manyan malamai, sai ka yi takakka ka same shi. Idan haka ya gagara saboda uzuri, sai ka ɗauki waya sai ka buga masa, sai ku yi magana da shi, sai ka ji dalilinsa, ko ka gamsu ko ka gamsar da shi. Amma kawai don wani mutum baya ƙungiyarka, ko a ƙungiyar taku ɗaya ce salafiya da salafiya, amma baka ra'ayinsa, duk bayan da ka kai da salafiya ka duba Dr. Sani rijiyar lemu, Dr. Sani rijiyar lemu, amma almajiran mai kwano suna cewa ɗan bid'a ne. Wanda a wannan yankin dai namu, yankin nan namu na Afirka, idan za a fidda malamai masana hadisi dole a sashi, ko da ba ka san mutum kai masa adalci. Dr. Sani rijiyar lemu, ban taɓa jin waɗanda suka ce ɗan bid'a bane sai almajiran mai kwano. Ana ganewa? Ɗan bid'a wato ka ji kalmar ɗan bid'a, wato wasu kurakurai da su suka maida kurakurai yanzu ya sa dole ya zama ɗan bid'a. Akwai ɗan bid'a, akwai wanda aka yi masa ilzamin bid'a. Ɗan bid'a ne wannan, akwai wanda an matsa ne dole sai an kira shi ɗan bid'a. Sheikh Jafar shi ma ɗan bid'a, Albani Zaria shi ma ɗan bid'a, duk wanda ka sani ɗan bid'a, kowa ɗan bid'a. Wannan ba tarbiyya ba ce, kuma wannan ba shi ne koyarwar manzan Allah ba, kuma wannan salafiya ce da ba ta da asali. Abin ya tsallaka irin su Bin Baz, irin su Usaimin, a wurin almajiran mai kwano duk 'yan bid'a ne. Wannan halaka ce jama'a, fi wata nahar, halaka ce da rana tsaka. Wannan abin da kuke gani, koyan irin wannan hali na banza mara kyau, shine muke so ɗalibanmu na ahlus sunna su gani. Da yawa ina karatun nan ina cewa da ku nake, ana ganewa, ba da wani nake ba, ku da ku nake, saboda ina kyautata muku zato kun zauna ne ba don koyan fassara ba. Ka san akwai 'yan koyan fassara, sun zauna ne su koyi fassara, su ma su je su zama malamai. To ku bana muku wannan zaton, ina kyauta muku zaton kun zauna ne mai karatun ke nufi ku ɗau karatu. Idan ko mun zauna ne mu ɗau karatu, tarbiyya fa aka ce dole mu ɓata kan mu rai. Ana ganewa ai, idan muna da kurakure mu gyara,
ni na faɗi wannan kuma na maimaita kuma ina maimaitawa da yawa. Wani lokaci gida kawai zan je ganin gida sai in je karatun magariba sai in ɗauka wani ne ya zo kawo magana ta wurin malam, inda ban san halin malam ba, inda ban san halinsa ba, kuma ban san usulubin karatun shi ba, to zan ce wani ne ya je ya faɗe ni malam yake karatu a kaina. Kuna ganewa abin da zan ɗauka kenan, amma da yake na san shi, na san usulubin shi, wannan shine karatunsa. Da ku da kuka zauna gabansa da ku yake yi. Babu wanda muke so ya gyaru ya shirya kamar ɗan izala, tunda mu ɗan izalan ne ai, shi ina am abaina, ko ka ƙi ko ka so dai kai ka san mu ɗan izala ne, kuma kai baka isa ka ce mu ba ɗan izala bane, kai ma ka san haka. So dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Da yawan mutane har ma wanda ba sa izala suna ƙaunar izala, wallahi wani za ga ya rubuto kurakuran izala ya ce da Allah malam ko za a duba wannan, baya izala amma yana ƙaunar izala, amma ya rubuto kurakurai ya kawo mana dan a yi gyara. Wannan makiyinmu ne ko masoyinmu ne? Makiyin ka jira yake kaɗan yi kuskure ɗaya ƙas ya yada, wani ma ba kuskure ba ne zai maida shi kuskure don ya ci mutuncinka. Jama'a muna ganewa. Kuma idan kana cin mutuncin malamai ne don kai ka ɗaga, ƙasa za ka yi. Yanzu waɗanda suke cin mutuncin su Dr. Sani da su Sheikh Daurawa da sauran malamanmu na sunna, darajar su ɗagawa take ko ƙasa take yi? Ko malaman nan sun musu raddi ko ba su ce musu ƙala ba, darajar su me take yi? Ƙasa take yi. Jama'a muna gane wannan. Dole ne ku saba wa kanku da ƙaunan malamai. Daga cikin ƙauna akwai kau da kai daga kurakuransu da ɗan abin da ba a rasa ba, kuma gwargwadon yadda ka san mutum gwargwadon yadda kurakuransa za su bayyana. Wani kurakuransa a karatu za su bayyana, wani kurakuransa a mu'amala za su bayyana.